ta uba ne tambarin jan zaki uban mu maliya Alhaji Isiyaku ya haya talban na gaishe ka talban fan shekara dole in zo gaishe ka talban fan shekara dole in zo gaishe ka an gode Zainab da Firdausi ka zama jagaba kura kake metar wasa karnuka jamu muje zuwa hadari malfa na duniya ba za su ja da kai ba ba mai ja da ikon Allah bai faɗi kasa ba ta ko a sannojin zaki ka zama shugaba ka zama jagaba su sun san iko na rabbi ne ka sha tabara ka sha yaso bara ka faɗi ba kowa in ya bi ka zai huta ba za ya sha wuya ba karban fashe kara yanzu ka zama garkuwa ne a wurza dan Musa ne na gaida mai gidana uban gidan musano da fama Allahu ne yake da fama ka sha gaba su kai masu nesa na kana lafiya sannu ubanmu mai adalci Alhaji Isiyaku ya haya talban fan shekara kai ne Taka da lafiya Alhaji Isiyaku ya haya zaki talban fan shekara giwa zauna da lafiya Dawai su uban ado kai ne ila gurabuna bayan ka Taka da lafiya Alhaji Isiyaku ya haya zaki talban fan shekara giwa zauna da lafiya Dawai su uban ado kai ne ila gurabuna bayan ka to da mai suna mai rika ya Allah sarkin dare da rana Talaban ban shekara gaishe ka rabana yayi maka baiwa kai ni kai iyaye na kai mini baiwa Talaban ban shekara gaishe ka rabana yayi maka baiwa kafin wata waka na zo zan rera in gaida mai gidana Talaban ban shekara gaishe ka rabana yayi maka baiwa Alhaji Isiyaku gaishe ka ya haya mazajen fama Talaban ban shekara gaishe ka rabana yayi maka baiwa dan Musa yake gaishe ka uban gidan bukadar yana da ɗarubin salati ya Allah ga ɗan amina Talaban ban shekara gaishe ka rabana yayi maka baiwa mazu wanzan Allah mai birnin Madina Talaban ban shekara gaishe ka rabana yayi maka baiwa daɗin daɗi manzan Allah shi na sabitina Talaban ban shekara gaishe ka rabana yayi maka baiwa Ali sahabbai sai na sana da shugabana Talaban ban shekara gaishe ka rabana yayi maka baiwa sannan na sana talban fa shekara dole na zo gaishe ka Taka da lafiya Alhaji Isiyaku ya haya zaki Talaban fan shekara giwa zauna da lafiya Dawai su uban ado kai ne ila gurabuna bayan ka in kaji wai ana a taho wallahi an ganewa Talaban fan shekara gaishe ka rabana yayi maka baiwa mai farin jinin al'umma ne tilas na gaida giwa Talaban fan shekara gaishe ka rabana yayi maka baiwa ga guda ɗaya tamkar dubu ga rabe tsayawa Talaban ban shekara gaishe ka rabana yayi maka baiwa talba baya zafi baya shirka an shaida Talaban ban shekara gaishe ka rabana yayi maka baiwa sannan mutum na mutane ne talba muna gaishe ka Taka da lafiya Alhaji Isiyaku ya haya zaki Talaban ban shekara giwa zauna da lafiya Dawai su uban ado kai ne ila gurabuna bayan ka kayi sallah kayi salati mai ma hasada ai ya kauce Talaban ban shekara gaishe ka rabana yayi maka baiwa mai gidan mu kyauta ya saba idan ya baka bai maka gori Talaban ban shekara gaishe
saranka ake amma to kake yi zaki. Talaban ban shekara gaishe ka rabana yayi maka baiwa. Mai kyau da rawani mai adalci sun yi asalin sun barka. Talaban ban shekara gaishe ka rabana yayi maka baiwa. Taliban mai shekara isi ya koya ya gaishe ka. Taka da lafiya Alhaji isi ya kuya haya zaki. Talaban ban shekara giwa zauna da lafiya. Dawai su uban ado kai ne ila gura muna bayan ka. Bara na gaida mai gidan talba ubanmu mai masoya. Taka lafiya Dr. Muhammad a gaishe ka Ibrahim da sidan zaki. Bara na yau ta ziya ko ubanmu Allah ji kanshi. Ibrahim kunya ya Allah sada shi da manzan Allah. Sannan ga Dr. Nasiru shugaban na gaishe ka. Shugaban asibitin kunya wallahi kadara yaro. Dole ne na gaishe da dakacin shekara ɗan zaki. Alhaji Ibrahim Lawan sunan ka ban manta ba. A gaida matan talba tilas na zo gaishe ku. Na gaida Zainab Gabin Dausi sunan ku ban manta ba. taka da lafiya Alhaji isi ya kuya haya zaki. Talaban ban shekara giwa zauna da lafiya. Dawai su uban ado kai ne ila gura muna bayan ka. Zana gaida 'ya'yan talba talban fan shekara zaki. Ahmad na gaishe ka. Ila gura muna bayan ka. Kai Amira na gaishe